Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kano daga nan Hausa Post TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau wannan shahararren dan barkwanci na wanda aka fi sani da Rabilu Musa Ibro ya cika shekara 7 da rasuwa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Shahararren dan fim din nan wannan dan barkwanci na Rabilu Musa Ibro yau ya cika shekara 7 da rasuwa. An haife shi a 1971, ya rasu kuma a 2014. Shin da me za ku iya tunawa da wannan mamaci Rabi'u Musa ɗan Ibro? A wani fim ne kuka taɓa gani ya burge ku ko kuma barkwancinsa ya fito muku fili kuka ji daɗinsa? Muna roƙon Allah ya ji kan wannan mamaci, Allah ya gafarta masa. In tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Kar ku manta ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu. Mun gode.